A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa a cikin shirin hula da kallabi, shirin da yake tattauna batutuwa da suka shafi auratayya, sannan kuma kan mai da hankali a kan abubuwan da muke yin su wanda a da ba mu san su ba amma yanzu muke yin su a cikin al'amarin da ya shafi auratayyan mu. Da haka waɗannan abubuwa za mu dube su ta mahangar musulunci, sannan kuma mu sake duban su ta mahangar zamantakewar mu ga abin da ya dace mu ɗauka da wanda bai dace ba mu bari. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, ina tare da babban malami kamar yadda kuka sani, bakon namu na dindindin a cikin wannan shiri, Dr. Muhammad Suleiman Adam Abu Suleiman, babban limamin masallacin Sultan Bello wanda yake jihar Kaduna a tarayyar Najeriya, sannan kuma malami ne a jami'ar Kaduna wadda take jihar Kaduna a tarayyar Najeriya, har kuma shugaba ne ga cibiyar Ar-Rayyan wadda take aikinta akan horar da malamai da masu da'awa da kuma cibiyo saboda inganta ayyukan suna koyarwa da kuma bangaren tarbiyya. Sannan kuma kamar yadda kuka sani, malam kwararre ne, sananne ne sosai, kuma yana da gogewa a fannin abubuwan da suka shafi zamantakewa da kuma tarbiyya, inda kuka san cewa ba da kusa-kusai da dama a gidajen talabijin ko kuma a taruka daban-daban a faɗin Najeriya gaba ɗaya. Kafin mu ci gaba mu ji abin da za mu tattauna a yau, mukan so mu yi marhabin da malam. Malam, assalamu alaikum. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada marhabin malam. Barka da zafi ko sanyi abin da gashi yana kai komo. To alhamdulillah. Alhamdulillah, ya gajiya dai. To mun gode Allah. To alhamdulillah. To malam, mun tattauna abubuwa da dama, musamman ma shirin da suka gabata mun mai da hankali sosai akan saurayi da budurwa wajen neman aure. To an dan faɗakar da mu, an ce akwai bangare guda da ba mu taɓo ba, shi mai mata alal misali wanda yake son ya ƙara aure, ko ɗaya ce ko biyu ko kuma ta hudu yake son ya cika, za ga a lokacin nan akan samu wani lokaci akan samu daidaito tsakanin matan, ko kuma wani lokaci akan samu matsaloli. Wasu kan yi ƙoƙarin zuwa wajen bokaye, zuwa wajen matsafa da sauransu saboda ai ƙoƙarin ko ita wadda za ta zo ta yi ƙoƙarin hana, ta yi ƙoƙarin fitar da wadda take cikin gidan, ko wadda take cikin gidan ta yi ƙoƙarin fitar da wadda take cikin gidan ta yi ƙoƙarin hana wata ta shigo. Ta malam, bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina wa nabiyina wa qudwatina Muhammad bin Abdullah salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'du, assalamu alaikum yan uwa masu kallon mu da sauraron mu. Wannan bayani da kai haka yake, so da dama akan samu matsaloli wajen waɗanda suke da aure idan suna so su ƙara aure, duk da cewa Allah maɗaukin sarki ya riga ya tsara wa mata tsarin kishi yana da wahala ƙwarai da gaske, kuma ba wanda yake so a kawo masa kishiya ɗin. A mace ta fi kowa wato kyamatar wato a mata kishiya, duk da shi ma namiji wato babar sha baya ba wajen kishi din. Amma wannan idan muka dauki aure a matsayin addini, to haka ma kishin za ta dauke shi a matsayin addini, to sai ta yi shi daidai yadda addini ya ce. Waɗansu mazajen suna ƙoƙarin su ƙara aure saboda Allah maɗaukin sarki ya ba su dama, yake cewa fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'. Kaga wannan aya da take ba da dama, ba umarni ba ne na gidigat, amma umarni ne na zaɓi. Idan mutum yana da daman da zai iya ƙarawa zai ƙara. To za ka samu mafi yawa
ana samun tangarɗa ga wanda yake so ya ƙara aure matar shi ɗaya, kuma musamman ma idan sun daɗe tare. In sun daɗe bai yi ba, to lokacin da ya zo yi za ka ga ta fita hayyacinta, ta shiga zage-zage, ta shiga yin waɗansu abubuwa wanda yake waɗannan abubuwa ɗin ba za su kawo alkhairi gare ta ga kuma mutuncinta ga kuma shi mijin ba. To idan ya tsaya a zage-zage da faɗace-faɗace da habaici da miyagun maganganu, to wannan an yi sa'a, wannan da shauran imani tare da ita. Wacce ba ta da wato addini kwata-kwata, za ta tashi ne ta tafi gidajen bokaye, gidajen matsafa, gidajen malaman duba, gidajen duk wani wanda take ganin zai iya taimakonta akan ta dakale shigowan wancan matar. To za ta iya abubuwan da za ta yi, har ma za ta fita daga tsari na addini ta koma tsari na shirka, wanda shike duk wannan din baya hana mijin ya auren. Wataƙila zai hana shi na ɗan lokaci kaɗan, amma daga baya zai zo ya auren shi, ƙa'ida ne wannan. Ko kuma ita wacce take so ta shigo din, idan ta fahimci cewa mijin da za ta shigo wurin shi wato mai wani idan shi da kwalli, to babu shakka za ta iya kokarin ta ga cewa ya za ta yi ita tunaninta ba ta shigo wato a yi zaman lafiya ba, a'a tunaninta za ta shigo ta fitar da yar uwarta wacce ta samu a wannan gidan, ta zama cewa ita ce za ta mallaki gidan, ko ba wai ta fitar da ita kadai ba. Idan waccan tsohuwar matar shi wato uwar gidan kenan tana da 'ya'ya, to za ta yi tunani yadda za ta yi ta zo ta raba shi mijin da 'ya'yansa, matar da 'ya'yan do a wargaza ta kori matar, 'ya'yan kuma ta raba shi da su, ya zama ba wanda ya tsana a duniya irin waɗannan 'ya'yan. Ita ma wannan ta hanyoyi ne na tsafi da na kulumboto da shiga wajen bokaye da makamantansu. Yani ita za ta kasance kusan ba wadda ake so da ƙauna sai ita a yawwa ta zo ta mallake wannan gida. To wannan yana faruwa tun da, ba wai yanzu bane kawai ke faruwa, abu ne wanda yake yana faruwa, ya dangane ne daga mata zuwa mata, daga lokaci zuwa lokaci. Amma kamar ba canjin salo haka wajen gudanar da abubuwan nasu yanzu wanda za a ce ya bambanta da na da na yanzu? To gaskiya ko da akwai bambanci ma kaɗan ne, domin maganar zuwa boka ba za a ce yanzu ne aka fara zuwa wajen boka ba. Kawai sai dai su bokayen ne suka canja daga yanayin tsafin da suke yi da sihirin da suke yi. Da bai wuce a cewa mace ta kawo farar kaza ko kaza mai wake-wake ko kaza ba. To yanzu abin ya wuce ga nan, za ka ji ana cewa za a binne raƙumi da ran shi, ko kuma jaki ko saniya. To abin ma ya wuce nan yanzu, za ce ana son jariri wanda aka haife shi dan karami, za a je ana son jinin shi, ana so a yanka shi, ana son a yi kaza, ko ana son wani kai nashi ko wani bangare na jikin shi, ko a ce jaririya a ce ana son wani bangare, ko a ce mace ana son wani bangare na jikinta. To kaga wannan ya tashi daga asalin wancan boka ci kaji a banza din nan, shi dama kawo kaji ne ya ci. To yanzu kuma an koma wani tsafi da ake hada da aljanu, wanda yake in ka jance za a sha jini kamar ka san da aljani ake hadawa. To ya fita daga wannan an koma kafirci tantagaryen shi. To wannan duka yana faruwa ne saboda kamar yadda faɗa malam magawata babu addini. Idan mace tana da addini, ta san cewa rabanta za ta samu a wajen wannan mijin. So idan waccan ta zo, wacce ake nufin ta shigo din, wani lokaci mace ba ta sanin kimanta da darajanta sai an mata kishiya. A lokacin da aka yi mata kishiya, a lokacin mijin zai gano, oh lallai ashe matan nan nake tare da ita, ashe da ba karamin alheri bane, ba karamin, domin zai ga wasu abubuwa sababbi wanda bai san su ba, wanda wannan ba ta yi. Ɗaya kenan. Na biyu, lokacin da suke zaune kawai daga shi sai ita, watakila tana shayin ya ba ta haƙƙinta, wasu abubuwa da take bukata za ta shayi. Amma yanzu tun da akwai wata,
to take lokacin da zai wannan kaga zai wannan ita ma alkhairi ne gaba daya. Abu na uku abin da ya kamata mata su fahimta shine yi musu kishiya wani lokaci rahama ne, saboda macen za ta kasance ba ta da lafiya, ita uwar gidan ba ta da lafiya, rashin lafiyanta ya kai ga ba ta iya yin komai a gidan, to za ta ce yar uwarta ai za ta zo ta yi, ko yan uwanta za su biya masa bukata ne, kaga zai yi haƙuri ya jure da rashin lafiyan, ya ɗauki nauyin rashin lafiyanta ya kaza, sai kuma ya kawo wata matar ita kuma ta zo ta riƙe gida, sa'annan kuma ta biya masu bukata na namiji da mace da makamantansu, ita kuma ya riƙe ta. Kaga ashe alheri ne mai ta kama rashin lafiya waɗansu mazajen da ba su da tunani, matarsu ta fara lafiya ya su kore ta, in ta fara rashin lafiya ya su kore ta tafi gidan iyaye, in kaga sun dawo suna habawa da ita cuta warke. Musamman ma masu fama da irin cututtukan aljanu haka sai ka ga mutum ya mai da ita gida har sai ta warke, ta zama ta fito ta shigo hayyacinta, ta san me take yi. To kaga wannan musulunci bai yadda da wannan ba. Musulunci abin da ya yadda da shi shine daga cikin sharuɗa na ɗaurin aure da ake bawa mutane, za a ce mishi za ka kula da ciyar da ita, za ka kula da tufatar da ita, za ka kula da rashin lafiyanta. So rashin lafiya bangare ne, haƙƙinta ne, in ba ta da lafiya kai ka ɗauki nauyinta. To ba wai ka ɗauke ta ka mai da ita ga iyayenta sai iyayen sun yi, sai dai idan abubuwan ya yi tsamari kuka tattauna da iyayen su ga cewa to ya kamata su ɗauke ta saboda za ta fi samun kulawa na musamman a matsayinka na namiji, kana tafiya baka nan wani lokaci ka fita gaje neman abinci da shauransu, su ce to za su kula da ita. To kaga kowannan ma ya isa dalili da zai zama cewa namiji zai iya ƙara aure. Wannan ɗaya ne daga cikin dalilan da ke jawo namiji ya ƙara aure. Kai malam, idan muka koma akan maudu'in ƙarin aure, matsalolin da ake samu wajen mai iyali, wa'ansu suna ganin cewa namijin shine kusan dalilin da yasa ita amarya ta rena uwar gida wadda za ta iske a gidan, ko ita wadda take gidan ta rena amarya, saboda idan ya je wajen wadda zai aura din sai ya ringa faɗan aibin ita na uwar gidan, saboda shi yana ganin cewa idan ya haka zai ƙara samun, za ta ƙara son shi da sauransu. Ai idan matar tana da hankali, malam magawata, in tana da hankali, abin da ke faruwa sai ta gano cewa wannan namijin ba ya zama talalaɓo, ba shi da wani katabus, domin gobe in zai nemo ta haka kuma zai je wajen waccan ya zagi wato ita ma da ta zo. Gaskiyar magana wani lokaci maza su suke ruguza gidansu tun daga farkon wato neman auren da kuma shigowa, kamar yadda kake cewa idan miji ya zo yana tattaunawa da bazawararsa ko kuma matar da yake so ya aura, ko da budurwa ce, sai ya zo yana faɗan aibin uwar gidansa, yana faɗa mata laifin uwar gidanta, kaga babu alaka, babu munasaba. Bayan da za a yi ka zo kai abin da kake nema daban, kuma ka zo kana gaya mata uwar gidanka tana kaza tana kaza tana kaza tana kaza. Idan ita tana da hankali, tana da kwakwalwa, tana da tunani, to ta san cewa za a samu matsala, domin ranar da uwar gidan ta faranta masa rai ma, ko da an yi auren, to haka kuma zai zo ya kwashe wato matsalolin ita amaryar ya gaya uwar gidan da sauransu. To wannan yana daga cikin abubuwan da suke wato lalata zamantakewan aure tun a farkon farawa. Malam, kafin mu jibi ya kamata ya bari mu dan je mu dan huta kaɗan sai mu sake dawo. Yawa masu kallon da sauraron mu, kar ku nisa, za mu je mu dan huta kaɗan sai mun dawo.